Rahotanni daga jihar Bauchi sun ce an harbe wani mutum har lahira lokacin da ake gwajin maganin bindiga da aka haɗa masa. Mutumin mai shekaru 43 shi da wasu mutum 4 sun je dajin Damainawa a yankin ƙaramar hukumar Zaki domin a gwada maganin bindiga da wani ɗan tsubbu ya bashi. Harba bindigar da bokan ya yi ke da wuya ta kama mutumin inda ya mutu nan take. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi Ahmad Wakil ya ce bayan samun labarin abin da ya faru 'yan sanda sun je wurin inda suka ɗauki gawar zuwa asibiti inda likita ya tabbatar da rai yayi halinsa. Ya kuma tabbatar da cewa an kama mutum 2 daga cikin waɗanda aka je gwajin maganin bindigar da su. Yayin da ake ci gaba da neman sauran 3 da suka tsere. Ga dai ƙarin bayanin da wannan boka da ya baiwa mutumin da ya mutu maganin bindigar ya yi lokacin da 'yan sanda suka kama shi. Ina jere da wannan da kaza ɗin su 3 kenan sai na harba bindiga wannan. Bullet ɗaya sai ya taɓa murgaye a ciki. Shi ne kawo sanadin kwanan shi ya ƙare. Kun san abin da ya faru kuwa? Daga gwajin maganin bindiga yana auna shi taram sai ya tada shi daga aiki. Wannan shine abin da ya faru da wannan wanda kuka ji muryansa ko ga kuma hotonsa. To wannan za a ce tsautsayi ne ko kuma ɓacin rana. Allah kaɗai ya bar ma kansa sani. Ga mu a headquarter rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi yadda aka gabatar da wannan wanda kuka ji daga bakinsa wanda ya ikirarin cewa yana sai da maganin bindiga. Kuma abin da ya faru da shi kenan wani ya je sayan maganin bindiga a wajensa ya zo gwada shi kwanansa ya ƙare harbe shi. To za mu ji daga bakinsa ya lamarin ya kasance. Tsautsayi ne, tsautsayi da ɓacin rana na kan aikin magunguna na. Ina sana'an kama maciji, ina sana'an harbi a daji kuma ina ba da magunguna na gargajiya. Kwarai da ainihin. A'a su ɗin suka zo ɗin a guri na wurin gwaji ɗin kenan ɓacin rana ya shiga. Yawa wato da na harba rike haka. Yawa wato sai suka karɓa ƙwayan magungunan a guri na layu ɗin kenan guda 3 suka ci da murgaye da wannan kenan. To da suka ci guda 3 da murgaye da wannan sai suka koma na ce bayan kwana 3 bayan sun gama ci su dawo in ga yaya yanayin shi a jikinsu. Suka sake dawowa guri na kenan sai na ba su ciko shi 7 na bashi shi murgaye ɗin kenan. Da na ba murgaye 7 na tambaye su wai abin da na ba ku ɗin kun yi hayaƙi na wuta na hannu wanda za a riƙe wannan haka a gwada. Ya ce mini sun yi sun gama. Na ce kun gama kun gama kun gama sun gama. Na ce to gwajin na bindiga ne tsakani da Allah da kibiya saboda gurin ana yawan faɗace-faɗace haka. To shine sai na ce to yanzu in kun tabbatar kun yi daidai sai ku gaya min gaskiyan al'amari. Sai suka gaya min cewa sun yi yanda na gaya musu. Sai na ce ba wani abu, suka ce ba wani abu. So to ni ba na gwaji da bindiga na wurina. Daman irin wannan ɗin ne namu ne na daji. Sai na ce to su zo da nasu. Shine murgaye sai ya zo da wannan nashi kenan. Da kaza wannan akan magani sun karɓa zan gwada. Shikenan sai na ce to su haɗu da wanda ya zo da shi ɗin da kuma da kazan da yake hannun shi inda sun yi hayaƙi ɗin ya riƙe da hannun da ya yi turare ɗin kenan a hannunsa haka. To kaza ɗin muke harba ta turaren da ya yi na hannun shi muke gane cewa magani ɗin in ya kama ba zai kama jikin shi ba zai kama kaza ba. To suna jere da wannan da kaza ɗin su 3 kenan sai na harba bindiga wannan. Bullet ɗaya sai ya taɓa murgaye a ciki. Shi ne kawo sanadin kwanan shi ya ƙare. Ni bai taɓa ta ba, wancan ma bai taɓa shi ba. Su 2 ɗin sun fita fure. To Allah ya kiyaye. Gaskiya ina gwada mai garin ma na ba ɗan shi tsakani har ga Allah. Na gwada kuma bai kama shi ba. Nawa ban taɓa yin gwaji a kan shi ba saboda ba ni da shi mutum ɗaya ne. Shi kuma ba mu haɗu ba sai zuwan da na yi da maiwa ɗin kenan. Shi ne zuwan da na yi gurin shi. Ni nikan tunanin kamar mutanenmu da yake ba sa so nake aiki din za su iya ɓata min aikina. A tunanina ni nan na kai tsakani da Allah. Har ga Allah daga wannan kuma ba ni da wani ƙarin bayani a kai. Ana ci da dabino ne. In an ci da dabino bayan an ci da dabino guda 3
to za a zo a yi hayaƙi ɗin na kwana 3 kuma a hannun da za a riƙe kaza ɗin da za a gwada kenan. To idan har ya bi jikin mutum hayaƙin, zan gane ta kaza ɗin ne zan harba. To da na harba ta kaza ɗin shine sai ɗaya ratsa ya bar su da kazan da wannan ɗin sun zama su biyu kenan, ya taɓa murigayi. Ina roƙon ahuwa a ƙasar baki ɗaya, ahuwa nake so a yi min akan wannan al'amari. Ya zama tsautsayi, bai taɓa faruwa da ni ba, ko riga bai taɓa hudawa wani ba, ni daji nake, mafarauci ne ni. Kun dai ji bayani daga bakin wannan bawan Allah yadda al'amari ya kasance. Shi dai har yanzu yana ikirarin cewar ba da ganganci ba ne, ma'ana ba da ganganye wannan kisa ba. Yana ma kirari ko kuma yana hasashen cewar magauta ne suka yi masa. To a wajen 'yan sanda wannan al'amari ya yake? Shin sun ɗauke shi laifi ne ko su ma za su ɗauke shi ne a matsayin tsautsayi? Kakakin da 'yan sanda na jihar Bauchi SP Ahmad Wakili ya mana ƙarin haske kan matsayarsu a matsayin hukuma wanda ya aikata laifin kisa, menene hukuncinsa. Wani matashi mai suna Ɗanladi. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ɗanladi ya mai shekara karamin shekaru 28 shine ya tafka wannan aika-aikan. A lokacin da haka ya faru, 'yan sanda musu garzaya suka ɗauki shi victim ɗinsa, damis wanda Allah ya mishi cikawa, suka garzaya da shi asibiti nan Bursari, yana ƙarƙashin Yobe State. Daga can ƙwararrun likitoci suka certify din shi dead. Abun al'ajabi a cikin wannan abin da ya faru shine shi wannan mai magani zamu ce boka ne. A gaskiyar magana zamu ce boka ne. Akwai mutanen da wani lokaci mukan kira su da wani lakabi sukan juya, zaka gansu da fuska ne ta rahama amma cikin zuciyarsu ba rahama a ciki. Bi ma'ana shine wannan mutum a bisa ga binciken da muka yi, muka fada da bincike, ya gaya mana yana yi ma mutum kamar 15 ya musu wannan magani ta bindiga. A gaskiyar magana inda ba rufa ido ba, ni dai dan sanda ne, zan ce bindiga ba ta da magani. A doka ma ta kasa ta tabbatar akan cewa shine mai laifi, tunda gashi nan ya nuna shi yayi amfani da wannan bindigan mutumin nan da ransa ya taka ya je wajensa, amma ya amfani da bindigan ya harbe sa. To in ya san maganin sa ba ta yi, me yasa ba zai gwada wani waje ba, zai je gwada akan dan adam. To kaga ta da wannan ya laifi. Ita kuma ita doka ai bata duba fuska ko bata da wani ma'ana ko tausayi ko wani. Indai ka riga kai laifi kuma gashi na ya amsa laifin shi, zamu gurfanar shi gaban kotu za ta yanke mishi hukunci.